a duk wanda yake so ya ji sunayen manya-manyan 'yan Hausa film da Abdullah Hamda sai gagara faɗan sunansu ya biyo ni zan faɗa sunansu ka sauraron bari ma an cire ku ganni face to face ni ne Ahmad na Madina dan garin Jos da ni ma mawaki ne dan rawa ne mun rushe tarbiya na zo na dena saboda haramun ne so to yanzu dole mu faɗa na san cewa za a bandin din account ina kowane irin account ne na san cewa za a zage ni wasu ma su ce mahaukaci ne na san za a iya kai ni prison na san za a iya kashe ni ma Allah ya saka wa Andams da alkhairi Allah ya saka mai da dama assalamu alaikum duk wanda bai baki sallama ba kutuma duru barsa sai na faɗi gaskiya na rantse da girman Qur'ani ni nan har ba wata ba ai wakanta waye ba a cikin kanta waye na nawa kuma ai ni Allah ne bai ba su dama akai na ba kuma wallahi shahararrun manyan da mun san kafanin duka mu sai mu kuma mun san saboda ni an dauke ni an tafi da ni hajjigawa mun je aiki za a bani wani babban rol amma da ke saboda ban ba da jikina ba an yi in bayar har guduwa na dinga ina buya a cikin sif wallahi in nayi mai ƙarya Allah ya saka mai ranar gobe kiyama na dinga guduwa cikin sif ina buya mutane su da me su waɗanda su mutanen sun sani ragowar ai sun san fuskar mu mun san fuskar su ni da kira suka dinga na tafi cikin sub na buya wallahi saboda haka a role din da za a bani za a ban wani babban role ne zan ja wallahi sai kashe na akai a cikin film din kashe na akai ina yin role ɗaya sin biyu kawai aka ce na mutu saboda ban ba da jikina ba ga tsinanniya ko sai ka an ce muku na fito yawon tazubar ko an ce muku na fito yawon tazubar to ba tsinanniya ce ni wallahi ina son jikina ita ko wannan ita da Allah ki da dariya ba abin dariya bane ba wallahi ita kwa har suna aka sa mata Khadija tsuke saboda ta da tsukewa ba ta bayarwa wai tsuke bindi wai tsuke bindi aka sa mata wallahi su wai na hana ranar kuwa da aka sa a wani film saboda yake Allah ga furu rahimu ne saboda iskanci ne ya fito da mu to neman halal muke ni shi yasa ban gaba ɗaya na bar industry shi yasa gaba ɗaya saboda ba akwai wanda ya so ya fara disbetin dina ba Allah ya daurai da akwai wanda a cikin mota in nayi mai sharri shegiya nake ya san da shi nake babban jarumi ne babban actor ne wallahi yana babban jarumi ne kuma yana director yana producing ba abin da bai amma wallahi shi yaso ya disbanding dina ba dan Allah ya manyan fina-finan da suke yawo yanzu suke taranta akwai shi a labari na ya san kansa akwai shi ya yake da suna wannan film din shi ma manyan mata yana ciki ya san kansa kuma shi me kamfanin sirrin su media yake kowa ai ba ƙarya aka yi musu ba suna kan tawaye to wa'anda ma suka wakilta Amdans din sun san suna yi shi yasa suka wakilta Amdans suka ce ya faɗa wallahi Amdans wanda bai fasa daure ka ba kutubar uban shi dura uban shi wanda bai fasa daure ka ba ya dade bai daure ka ba a daure mutare ba ana kan tawaye kuma ana kawalci didi shiru ki jin baki wani labari ana kan tawaye ana kawalci ban baki wani labari ba kafin lokacin da za a yi mun kan tawaye da na shiga in gaya miki ranar sai wani ba zan taɓa manta sunan shi ba dan sanda ne ba sai tsaya ni fa har akwai fa wani me kutuma bura uba an gama raina wai yan matan fim hankali a rayuwa na rantse da Allah bus yake yaran me shadda ne wallahi azim saboda wai haka kawai ban fata ganin shi ba ma ni ban san shi ba fa wai sai ma lokacin ya kira ni a waya hello ke ce fidi nace ni ce muka gaisa wai duk wata bukata kike so ta rayuwa zan dauke miki da ke Allah gafurur rahim ne ya dubu zuciyata ni ba kwadayayya bace ba me son abin duniya bace ba ballar da abin namiji ba wallahi ya ce min wai amma sai na fara mishi sai na fara sa shi ya kawo sha'awa yake ji in sa shi ya kawo me zan mishi in kawo ta wayan nan meme kawai sai na hada shi da kanwata tana dagawa ta zagi gindin uwar da ya ta haife shi ma na san yana ji ba na san in faɗi suna kuma idan aka ce idan kuma aka ci gaba da tona a ta shi sharan ta Murja Ibrahim kunya wai ki tsaya wani kuma ƙarya ne Murja tai ba a hada mata shida a daki su kwana ƙarya ne wallahi har goma a location ana hada wallahi su kwana a daki a bada condom ana bayarwa ni ban san ana bada condom ba wallahi amma confirm na san ana hada mata da maza su kwana a daki a to ki manta confirm na san wannan
sai ki ga yarinya ta kama in tana son daukaka idan mahaukaciya ce sai ta mika jikinta wajen saurayi ya rungume ta su kwana a tare ƙarya akai da manya-manyan mawaƙan nan da jaruman nan duk ta al'umma da shahararrun jarumai na masana'antar KANNYWOOD suke yi an ci gaba da bankada da tonan asiri tun bayan lokacin da Abdullahi Amdas ya je shi yayi zazzaga a gaban Sheikh Aminu Daurawa a hukumar Hizba bayan an buƙaci a zo a yi bayani inda sauran 'yan KANNYWOOD suka wakilta shi ta wannan al'amari ya tashi hankalin jama'a. Shahararren ɗan rawan nan ko kuma mu ce mawaƙi wato Ahmad Tatanik na garin Jos wani kwanaki ya fito ya yi bidiyon cewa ya tuba ga Ubangiji ba zai ƙara yin harkar waƙa ba. To yanzu ya fito ya yi magana saboda Abdullahi Amdas ya kasa fitowa ya lissafo suna to shi ya ce zai lissafo baya tsoron kowa inda ya lissafo irin su Ali Nuhu, Adam Zango, Sani Danja da dai makamantansu har da Rara inda kuma ya lissafo Jamila na Gudu, Gabon da Aisha Humaira inda ya tabbatar da cewa waɗannan jarumai su ne suke lalata a tarbiyyar mutane wanda kuma ya yi tir da irin al'amarinsu ba da ɓata lokaci ba mu je ga sauran bidiyon ku ga yadda ta kaya. To wallahi dole sai mun faɗa muku ya matasa ku daina tsoro mun fito mun gaya ma kidnappers su ji tsoron Allah mun fito mun faɗa Boko Haram ku daina ku ji tsoron Allah balle yan Daudi na Hausa fim so akwai guda 12 mata 6 maza 6 na farko Ali Nuhu, Sani Danja, Adam A Zango, Rararan waka, Naziru sarkin waka, Ado Gwanja, a mata kuma Jamila na Gudu, Rahma Sadau, Nafisa Abdullahi, Hadiza Gabon, Fati Washa da Aishatul Humaira. Wallahi ku ji tsoron Allah a duniya, ku ji tsoron Allah ita kullu ayin sama ku ji tsoron Allah a duk inda kuka kasance kuma ku tuna cewa yawmal tubla sirai akwai ranan tsallake sirai kar ku manta wallahu ya'zkirullahu nafsan iza jaa ajaluha anan kenan kuma kullu nafsin za'iqatul maut kowace rai sai ta dandana zafin mutuwa wallahi kowa sai ya mutu shekara nawa za ku yi akabari ba ku sani ba to duk wannan barnan da kuke hada fim haramun ne babu kyau ku daina Allah bai aiko wani annabin wasa ba bai yadda da maganan wasa ba wa ma qalaqatul jinni wal insi illa li abdullah Allah bai halatta mutum da aljanna ba dan komai ba sai dan su bauta masa so to a fim ina a wani hadisi ne ko ayan alkur'ani mai girma da aka ce wai a hada mace da namiji su yi rawa da waka a je wata ɗaya wata biyu a cikin hotel ba muharraman ka ba me yasa dan fim baya a wurin yar fim me yasa duk lokacin da dan fim zai mutu iya kaskantaccen mutuwa ne ko in ya lalace ya expire sai an neman taimako me yasa me dalili so duk wannan barnan da kuke yadawa ya isa babu wani fadakarwa ba fadakarwan da ya wuce alkur'ani da hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam ƴaƴanmu ba sa cin jarrabawa ba sa cin komai saboda duk sun shahara da abin nan mu ɗayan ku daga cikin ku Abdullahi Hamdas ya fito ya faɗa gaskiya kun zo kun mai cawai za ku kashe shi to wallahi ku sani Allah shi yake kashewa shi yake rayuwa bismillahir rahmanir rahim kaifa takfaruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum summa yumitukum summa yuhyikum summa ilayhi turja'un da ba ma nan Allah ya samar da mu kuma za mu mutu kuma wallahi sai Allah ya tasar da mu ya rayar da mu ku tuna wallahi tallahi sai Allah ya ma kowa hisabi ba abin da kuka yi saku ni ne Ahmad na Madina dan garin Jos ni tun ina karami nake kallon masifa na yaƙe wallahi na sadaukar da rayuwa na koma me za ku mun sai dai ku mun kuma ma'aifiyata jarumi ta aifa ma'aifiyata jaruma ce ba wanda za a kama ni wai yau na san ban isa a ce ba za a kama ni ba ko prison ne ban za a iya kama ni amma wallahi ma'aifiya na jaruma ce tana da wannan jarumtakan da bara ta je ba wani ƙato hakuri ba kuma abin da nake so ku sani malaman mu suna iya kokarin su amma malamai ku ƙara kokari kamar yadda Sheikh Abdul Aziz Dutsen Tanshi yake batakan yan fim kamar yadda Sheikh a Gero Argungun Allah ya ji kanshi ga Murja Ibrahim Kunya kina kokari kima ki ci gaba da gaya musu Aminu je Tambo ai salute duk da dan uwana ne kai ma ka ci gaba da gaya musu so matasa mu dena tsoro ina za mu kai rayuwa nan tsoron kana kwadayi yayi yawa
kana tsoron abin da za a baka, sannan kuma kana tsoron ko a kashe ka ko abin nan, to wallahi dole sai mun faɗa gaskiya, saboda kun fito kuna yaki da sannan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne, kuna rushe tarbiya. Mace ba muharraman ka ba, za ku je wata ɗaya wata biyu a hotel a je can kuma ku ce ba za a faɗa gaskiya ba. Maɗigo, lesbian, luwaɗi, shaye-shaye, shirka, cin amana, komai ana yi a Hausa film, ku ce ba za a faɗa muku ba. Ku fito ku proving ina wrong wallahi, kuma ko a ina zan faɗa wannan magana in faɗa wannan magana in tsaya. Shi yasa na fita daga Hausa film, da na fita na yi kalman shahada, na ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, saboda zunubin yayi yawa. Amma Allah ya shirye ku, Allah ya shirye ku, Allah ya fahimtar da ku, Allah sa ku gane innaka la tahdiman ahbabta, shiriya na Allah ne. Amma ya kamata ku ji tsoron Allah. Mutane kuna cewa wai a bisa hankali, shekara 20 ko 30 suna yin abu, kuna cewa kuma in sun haifi ayansu ba sa sakawa, ba sa auren matan yan Hausa fim, kuma matan Hausa fim su ne suke daukan ɗawainiyan yan Hausa fim. Akwai daraktoci da produsoci, duk zan dawo kanku. Wannan final ake bugawa yanzu, aka fara buga final din, duk akwai wanda bai ji sunan shi bai yi haƙuri. Wannan ne manyan, wallahi wa'annan 12 da na lissafa, babu su babu KANNYWOOD, su ne KANNYWOOD wallahi, kuma su ne matsalan arewa, su ne matsalan KANNYWOOD din. So dole kuma a gaya muku gaskiya, wallahi tallahi ni ne Ahmad na Madina, kuma ga numban waya na 0706820804. duk wanda ya kira ni zan dauka, bana tsoro wallahi. In zaki na zaka yi maka zage ni, in kana neman karin bayani ne zan kara maka haske, shi yasa na bada numban waya. Madalla, duka abinda nake dauke da shi kenan a daidai wannan lokacin. Sai kuma an jima idan kun ji mu dauke da waɗansu sababbin shirye-shiryen. Kada dai ku manta ku danna mana a subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan kuma ku yi mana like da comment akan wannan bidiyo. Haka ne kadai zai ba mu damar sanar da cewa kuna gamsuwa da dukkan irin rahotanni da muke kawo muku. Wannan tasha tana alfahari da ku da kuke bibiyar mu a koda yaushe. Mun gode.